ga makaɗa sun haɗu ga Aliji. Aliji me zaka ce akan harkar nan ne Aliji? Oga bai magana ni ya yi. Aliji kai magana man haba Aliji. Ga Aliji. Isa Gombe ga Isa Gombe. Mai kiɗa yes. Oga zai magana ma ni. Wannan shine Isa Gombe. Ga Aliji musulmin rafa. Wasa Aliji. Yau wanda Aliji Idris karamin rarara dan karamin rarara dan bera kenan Haka ne? Gashi a studio yadda Isa Gombe yake compose music producer ga Alios ga Aliji kuma producer ne shi ma na music kai Wannan ne muka sake kenan. Ya yi shiru ne. Shi ne dai kasatan. Shi ne dai wannan. To shi ne.